Na shirya tsaf zaki je ki samu likita na. Zai duba ki akan abin da kika gaya wa mutane kike ta boye-boye. Shi zai ba mu labarin abin da yake damun ki. Ko nawa zan kashe akan matsalata? Idan matsalata za ta kau zan kashe. Na ji duk abin da kika zo da shi. Aikin nan da za ka yi min a cikin sirri nake so ka yi min domin ba na son alaji ya ji. Kaga na farko iya da ciwon zuciya, iya da hawan jini, iya da ciwon suga. Zuciyarsa za ta iya buga idan ya ji wannan magana. Daga baya zan neme ki. Arziki na bin ka ya kana gudu, ba ka son kai arziki ne? Ya kamata fa ka gane gaskiya fa gaskiya ce. Ko kuma ku ne kamata ku gane cewa gaskiya ne, ƙarya ce ba? Sanadin shakuwa kan sanya shiga damuwa. Na yi bincike akan abin da ke damun ki, kuma na yi shirin faɗan gaskiya. Ka taimaka min idan har ka furta wannan magana mahaifina ya ji ta zai yi fushi da ni. Akwai wata matsala ne? A ƙara haƙuri shine dalilin da yasa ban bata sakamakon ta taho da shi ba. A to shikenan tunda dai bata da mana da sakamakon nan ba, ni zan zo da kaina in karɓi sakamakon. Saboda an ban mu cikin duhu. Duk wata hanya da nake samun kuɗi yanzu duk gaba ɗaya ta tsaya. Dan wallahi muna cikin wata babban matsala. Ni kawai abin da na sani, na ji alat, shi kawai na sani. Me yasa kike amfani da kuɗaɗen da muke samu wajen kashewa samarin banza? Wannan saurayin shine kaddarata. Kamar yadda kika sha faɗa min mahaifina shine kaddararki. Sanadin shakuwa kan sanya shiga damuwa. Doktor nan so nake a yi maganinsa. Idan an ɗauke shi ina ke so a kai shi? Adama nake so a kai shi. Na ga alamu yana so ya ɓata min abin da zan sama. Kin san a duk Najeriya ina da hurumin da zan ɗauke da sai in kai shi ko ina, amma kin san matsala ta ɗaya ce. Me kike na sanar? Kuɗi. Sanadin shakuwa kan sanya shiga damuwa.